annabi kai ne abin kira na shugaba. Gida da waje annabi kai ne abin kira na shugaba. Ya shugaba, ya shugaba. Kaliki na mamallaki na sarki mai biyan bukatu na yanzu ma na taho da koko na Allahu ka bani zan karba. Gida da waje annabi kai ne abin kira na shugaba. Ka Allah da doguna kunci damuwa kawar kaina kana ka cikan muradaina kunin ka ba zai iya min ba. Ya shugaba, ya shugaba. Kai salati ga magorar koli wanda Hausa muke kira gali, Sadauki uban Sisi da Ali kakan su Husaini kai ne gaba. Gida da waje annabi kai ne abin kira na shugaba. Aya zara ga masoyinki dahe ne majanuninki mai girmama duk masoyanki tsaya min na ban kai ba. Maulana Ahmad Tijani da bazara ka nake rawata ni barhama ga wuce zamani na rike ka ba za na tabe ba. Gida da waje annabi kai ne abin kira na shugaba. Uban mastura ya so ni suturarsa ya sa ya rute ni ba shegen da za ya kada ni baban mahafuza kai ne gaba. Ya sharu ba yanzu magani zan wake kakan kasaita ni ke cikin saitin kasaita ni saman sama ba ka san kasa ba. Gida da waje annabi kai ne abin kira na shugaba. Habibullahi na soka na tashi da sanya bogunka akan haka aka min duka wuya ba ta sa na sauya ba. Ya shugaba, ya shugaba. Waza na kira bayanka me za ya hana ni bigenka wajibi ne na tsara wakenka ban fara dan na daina ba. Gida da waje annabi kai ne abin kira na shugaba. Ban so ka dan amin so ba ban bi ka dan bukatu ba ni dai san ka nake duba mai kin ka ba za na raba ba. Ni dai ban gushewa daidai ba ban bar koyi da ɗahe ba daidai ba ka ba daidai ba zancen banza aka yi gaba. Gida da waje annabi kai ne abin kira na shugaba. Mai san ka koya na ƙina ko da baya dinina to sansa yana cike raina ban damu da kin da ke min ba. Daraja ta Rasulu Maulana ta tattara duk shu'unina tun daransa ya san uban raina laifinsa ba za na kalla ba. Gida da waje annabi kai ne abin kira na shugaba. Makiyinsa ko duba zance na ko uwarsa ta haifi ni kaina ko shi ne ya min ragon suna na so shi kaɗan ba zai yiwu ba. Ta ruhu na fidda zance na da haku nake kalamaina Allah kai ka zama shaida na ban furta abin da rai bai ji ba. Gida da waje annabi kai ne abin kira na shugaba. Ka kai na gurin da ban isa ba na je shi ko ba da wayo ba sai da rahamar ka mai haiba godiya ta ba za ta yanke ba. Ya shugaba, ya shugaba. Mamaki nake ina duba kusantar ka ya uban baba da na yi kira kake duba ba dan na kai a duba ba. Gida da waje annabi kai ne abin kira na shugaba. Wakilin rabu kai tazara naka yaushi ke tara idan ka so sai na yi nura wanin ka ba zai hana min ba.
so za a yi bajira jara gamar bayi kadara abinda zan ce cikin shi'ira sallu alaika ina tuba gida da waje annabi kai ne aibin kira na shugaba a ya madubin al'arshi idan na so ma na ce mashi kwarai ma aiki kai ne shi a kai ya daidaita baka gyaba kai kadai ne ka ɗauki girman shi har kauna ma ta fahimce shi tun mastaƙim alal arshi gane haka ba balidi ba gida da waje annabi kai ne aibin kira na shugaba gane kashi ne ha ganewa duda an gaza ganewa sirrin da ba a tonawa binnewa ba za a soma ba kai ne kadai ke budewa ga wanda ka so yayi ganewa la haula kana wala quwwa asalamtu nafsi ilayka aba gida da waje annabi kai ne aibin kira na shugaba anan nake son kullewa awwal ya dau nauyin ta kuwa kimarsa Allah ka karawa darajar sa ka karasa ta gaba dan sharu'u ba kai amsawa domin tamam da jazula'awa ta hece kare lamin cewa waken da yayya azam karba gida da waje annabi kai ne aibin kira na shugaba ya shugaba ya shugaba a gida da waje kai ne abin rika ya shugaba